jira ni tsakani da ita za ta jira ni Faiza. To Faiza sai ya mai ta sound ya taba action. To ni Faiza za ta jira ni. Za ta jira ni. Su ba su jira ni ba. To Faiza za ta aurar da kanta ne ba tare da iyayenta sun aurar da ita ba? Da Allah baka ki san jan ra'ayi da Allah mi ki yadda da Allah. Ki yadda. Da Allah na Allah. Well done. Junaidu, na zata damuwar da ke damunka. Sorry, so bi ta ce Junaidu. Ok, sai na kira ka so ko? Junaidu, na zata damuwar da ke damunka ya ƙare tunda ka samu wannan aikin. Ni ne ko nake da damuwa. Damuwar ne Junaidu. Duniya wanda damuwar da ta wuce ta Faiza. Junaidu, ai wanta ne ya ja wannan dukkan matsalolin. Saboda na san dukkan damuwar da nake ciki a yanzu Faiza ma tana cikin irin ta. Ni abin da nake so da ke dan Allah ki taimaka ki tafi gidansu je kin akan magana auren mu. Mutanen da Junaidu suka ce ba za su tsaya nan da shekara 5 ba? Junaidu. No, mutanen da suka ce kai Junaidu, mutanen da suka ce ba za su jira ka ba, kai na me za ka jira su? Kai Junaidu, mutanen da suka ce ba za su jira ka ba, to kai dan me za ka jira su? Faiza za ta jira ni. Fa'izan ita za ta aurar da kanta, ba iyayenta ne za su aurar da ita ba? Ni dai na san za ta jira ni Faiza. Ni dai dan Allah ki je. Kuma kin san fati yarinyar nan tana jin abin da nake ji. Ina so ka mai da hankali akan nauye-nauyen da suke kanka. Ka sauke nauyin da yake kanka na gida ba wannan ba. Ka bar maganar auren nan yanzu tukunna ka mai da hankali ka je kai aikin ka. Ka tara kuɗi ka gama sauke nauyin da suke kanka kafin ka zo kan magana auren nan. Junaidu, ina so ka gama kammala dukkan nauye-nauyen da ke kanka na gidan nan. Ka mai da hankali ka je ka gama aikinka ka tara kuɗi tukun. Ni umma ina san da akwai kannina da nauye-nauye duk na ji zan yi shi amma dai ni dai ina son Faiza kuma yar uwata ce fa kake manta. To bari in gaya maka na ma canja ra'ayi. Ranar kama boyin cibi kai ba da zan boye bane na jinkirta maganar auren ka ma sai nan da shekara 5 sai ka je ka kammala aikin da zaka yi tukunna ka gama komai sannan zan aurar da kai kuma ba zan aurar da kai ga 'ya'yan talakawa. Kai, bari ka je in gaya maka. Ranar wanka ba a ɓoye cibi. Kai, ka je ka kammala duk abin da kake yi. Ka yi kuɗi tukunna ka dawo. Wallahi, Junaidu ba za ka auri 'yan talaka ba. Kuma aurenka sai nan da shekara 5 lokacin na san komai na gidan nan ka gama da shi. Kuma aurenka bari ka ji in gaya maka sai nan da shekara 5 na san komai na gidan nan ka gama da shi. Shekara 5 umma. Kwarai. Allah da annabi ne zai yake taimaka mu. Ni ba mahaifiyarka ba ce ba ni da ikon da zan yi tunani a kanka. Junaidu, ni ba mahaifiyarka ba ce? Yanzu ba ni da ba. Junaidu, ni ba mahaifiyarka ba ce? Yanzu ba ni da iko a kanka. Junaidu. Ni ba haka bane dan Allah ne dai ki taimaka ki ji. Ina son yarinyar nan kuma ba zan iya rabuwa da ita ba. Kamar da ita ba ta iya rabuwa da ni ba. To, bari ka ji in gaya maka. Yanzu ba za ka auri wata 'yar gidan talaka ba. Sai dai ka auri 'yar gidan masu kuɗi. Allah ki taimaka mu. Zan mutu.